Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa channel din mai suna Global. A yau cikin bidiyon nan zamu koya muku da ku samu account WhatsApp guda biyu, wato account biyu na WhatsApp. Mun mafi yawanci idan muna wani WhatsApp mu za mu ga kamar wani yana bibiyan mu, to muna so mu cire wancan lamban mu bude sabon account da wani sabon layi, to sai kalla mun je mun goge namu na dan kuma ba mu da niyyar mu goge a lokacin. To amma a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku ne za ku bude wani WhatsApp account ba tare da kun goge wancan ɗayan WhatsApp na kun ba, a tare da cikin wani application da aka cimfi da suna multiple space app. To a ciki duk zamu muku bayani, so abin da muke so da ku shine ku kalla bidiyon nan zuwa karshe. Mun sani mafi yawanci wayansu daga sun ga bidiyo sun je irin rabi sai ga su ga kamar sun koya su fita. So amma cikin wannan bidiyon zamu ku bude WhatsApp account guda biyu kenan, wato ko guda goma account kake so duk zaka iya budewa a cikin wancan application da zamu muku bayani a yanzu. Ina tunanin wannan shine wakan bude WhatsApp account, ina ga shine wannan shine tutorial namu na farko. So ba tare da bata lokaci mu shiga cikin bidiyon, da kuma kai sabon a cikin wannan channel din ka taimaka danna wannan alamar subscribe kuma danna kararrawa kuma sanin da kai zara mu dole bidiyo. Yanzu jama'a zamu shiga mu fara bidiyon. Jama'a assalamu alaikum. So jama'a kamar da kuke gani da yanzu mun fara bidiyon, to yanzu abin da zamu je cikin Play Store ne mu dauko ni application da ake cimfi da suna multiple, kamar haka. Zamu zo mu sa multiple, sai mu danna kan da aka ci search din nan. To kamar da kuke gani zamu dan bashi lokaci ya loading. So kamar da kuke gani wannan kuke gani multiple account, za ku yi downloading din wannan, kuma sannan akwai multiple da yawa kamar da kuke gani. Za ku ga su image din shi ma a cikin nan yana nuna yadda zaka yi, yana nuna su WhatsApp su da wani sauran application. So zaka iya zuwa kasa kuma can akwai kuma kala-kalan shi suna da yawa multiple. To ni kuma wannan shi wanda zan yi amfani da shi cikin wannan video wanda aka je mishi do multiple account ne infinite din nan. Ina tana wani kin shi ne da shi wanda ya nemi update din nan. So zan aje muku link na a kasan bidiyon nan, sai ku yi download din shi. Kuma ba ku so za ku iya zuwa ku yi download din wanda kuke so. So kamar da kuke gani zamu kuma bayani, kamar da kuke gani wannan shine asalin WhatsApp app ina da nake da shi. So zan zo ne cikin wannan multiple din ne in ƙara wani account da nake so kamar da kuke gani. So yanzu abin da zamu zo mu yi clicking ne akan wannan multiple account app din kamar da kuke gani. To yanzu kuma kuke gani ya bude mana. So yanzu abin da zamu zo kan inda wannan aka ce wannan plus din nan, zamu zo mu yi clicking akai kamar haka. So yanzu bancin mun yi clicking akai zamu zo mu kalla WhatsApp da muke so mu to account din mai zama biyu, ko da Facebook ne mu samu account guda biyu ko guda goma muke so ma da zamu iya samu. So amma yau video namu akan WhatsApp ne, to zamu canka akan WhatsApp ne kamar da kuke gani. Kuma an har muka yi adin din shi kuma zo mu sake yin adin wani. Bancin mun danna kai ya nuna mana wannan good a nan wajen icon din nan, sai mu zo mu danna inda aka ce clone with multiple space nan. Ko da ya nuna muku, ko da ba iri ɗaya ya rubuta muku ba, yana muku clone kawai sai ku taba kai kamar haka. So zamu yi bancin mun yi clicking akai wani ne ya ce creating, kuma da kuke gani yanzu yayi creating. So yanzu ina tunanin wani talla sa mana, da dan jira tallan ya kare. Sai yanzu muna buƙatar ƙarin wani ma zamu iya zuwa mu sake taba inda wannan aka ce wannan plus din nan, da aka ce plus din nan sai mu bar shi loading kuma inda kuke gani. Kuma zamu iya zuwa mu sake dannawa wanda kuke gani, zamu iya zuwa mu sake danna kai saboda ya kara mana wani account din kamar yadda kuke gani. Bancin mun kara dannawa sai mu zo mu taba inda aka ce clone with multiple space. To kuma da kuke gani zai kara yin tallan dai har kuna kai na karshen nan. Kuma yadda kuke gani yanzu kusan almost ma muna account guda biyu cikin wannan. So jama'a kamar yadda kuke gani zamu zo mu yi clicking akan wannan, ko wani zamu iya zaba a cikin su. So zamu zo mu yi clicking akan shi kamar da kuke gani. Zai kare wani talla, zamu dan bar shi ya gama loading. So ya gama loading sai mu bar ku ne kuke gani ya ce mana WhatsApp is starting, it may took a little longer for the first time starting. Zai dan jima saboda yanzu ne aka farkon bude shi a cikin wannan application, zai dan jima, amma ta yi shiga na biyu ba zai jima ba, take zai bude. So zamu dan bashi lokaci mu bar shi mu ga abin da Allah zai. So kamar da kuke gani jama'a yanzu ya bude mana WhatsApp homepage din, kamar ba mu taba creating din WhatsApp din ba, sai mu taba kan wannan inda aka ce agree and continue kamar haka. Za mu taba kai kamar da kuke gani yanzu ya nuno mana ya ce mana enter your phone number, anan za mu yi verify phone number mu. To za mu yi amfani da wani phone number
zan yi amfani da phone number na biyu tunda wancan WhatsApp na phone number na ɗaya ne a kai, to zan yi amfani da wani phone number yanzu a nan. So bancin na saka sai in cire wannan bidiyon farkon kamar haka, sai yanzu in taɓa kan next. Na san dai kowa dai a cikin mu ya san da ake buɗe wasu account. So yanzu za mu nuna muku ne saboda dai yana cikin part of tutorial, to za mu nuna muku yadda ake yi. So kamar da kuke gani yanzu za mu danna OK. Za su tuna wannan code nasu da suke turowa na refine. So za mu jira su, za mu dan bada lokacin mu jira su kafin code namu ya arrive. So bari mu dan yi posting bidiyon saboda ba ma so bidiyon ya yi tsayi. So yanzu abokanai kamar da kuke gani yanzu ina tunanin code namu ya zo, yawa code din a nan wajen. So yanzu bari mu sa code din. So bari mu sa code din. Da kuke gani dai yana kan verifying, kuma da kuke gani yanzu za mu zo mu taba kan inda aka ce skip. So kamar da kuke gani anan za mu shiga cikin wani suna na, kamar in ce sun taba next. Bari in sa hoto ba, amma za mu ci gaba da bidiyon haka saboda dai duk tutorial ne da ƙarshe ma zan goge account din ne. So kuma da kuka yi da yanzu shine na final step. Kamar yadda kuke gani yanzu mun samu account din mu a buɗe. Yanzu koda muna ɗayan wancan account ɗin, idan har mutum yana bibiyan mu, so yanzu anan ba zai samu damar bibiyan mu ba saboda mun riga da mun canja WhatsApp. Kuma ba lallai ne dole sai ka goge ɗayan account ɗinka kace zaka bude wani sabo ba. Zaka iya samun ko account 10 ne kake bukata a cikin waya ɗaya ba tare da sai ka goge ka cire wancan lambar nakan ka sa wani ba. So kamar yadda kuke gani jama'a, wannan shine sabon WhatsApp account namu da muka buɗe. So yanzu za mu je baya cikin homepage namu. Kamar da kuke gani yanzu ɗayan WhatsApp namu yana nan, ga kuma WhatsApp namu na farkon. Bari mu yi clicking akan shi kamar ku gani. So jama'a kamar yadda kuke gani, wannan shine WhatsApp account namu. So mutum ko da yana bibiyan mu a nan wajen, so ba ma so kuma mu cire wannan account din, muna so mu ci gaba da wannan, kuma muna so mutanen da suke bibiyan mu a nan ba ma so su shiga wani bangaren mu da muke so. To a cikin za mu iya komawa cikin wancan mu bude wani sabon chatting a cikin wannan account din, kuma sannan ko account din muke so za mu iya budewa. So jama'a, wannan shine video akan wannan yadda ka samu multiple account, wato WhatsApp account kuda nawa kake so a cikin wannan video mun yi explain su. Jama'a dai anan muka kawo karshen video. Idan kuma kai sabo na cikin wannan channel din, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe ko kuma danna kararrawa domin sanar da kai da zarar mun dora video. So jama'a, anan muka kawo karshen bidiyon. Jama'a assalamu alaikum.